Zazzafan martani ga jarumin Kannywood wanda kuka fi sani da Mustapha na Buraska ya fito yana zagin Dauda Kahutu rarara akan irin abubuwan da yake aikatawa na cin mutuncin Rabi'u Musa Kwankwaso. Yanzu kuma lokaci ne da zai fito shi ma ya rama abin da ake wa mai gidansa. Dalilin da ya sa kenan Mustapha na Buraska ya fito yake zagin Dauda Kahutu rarara akan irin abubuwan da yake wa Rabi'u Musa Kwankwaso. Masu sauraro, kamar yadda kuka sani dai Mustapha na Buraska ya fito yana faɗar iya abin da ya sani ga Dauda Kahutu rarara wanda yake aikatawa, yayin da kuma ya ƙara da cewa in dai bai daina zagin mai gidansa ba zai fito ya ci gaba faɗar irin abubuwan da Dauda Kahutu rarara yake aikatawa. Kamar da kuka sani dai masu sauraro, Mustapha na Buraska ya ƙara da cewa duk irin abin da Rabi'u Musa Kwankwaso yake yi bai kamata a ce ka fito ka dinga zaginsa ba. Shekaru aru-aru shi kake waka kuma shi kake bi, yayin da ya ƙara da cewa duk irin iskancin da Dauda Kahutu rarara yake yi waye ya ɗaga shi in ba Kwankwaso ba. Yanzu kuma lokaci ya yi da ya ga ya waye ya kile ya fito yake zagin mai gida Rabi'u Musa Kwankwaso. Duk da ba ku sani ba dai Dauda Kahutu rarara ya fito ya ƙara jaddada cewa ba zai daina zagin Rabi'u Musa Kwankwaso ba, saboda Rabi'u Musa Kwankwaso fitille ne da mai gidansa da shi duk tsinannu ne, ba su da mutunci, suna zaluntar mutane. Dalilin da ya sa na bar Kwankwasiya kenan, ba don komai ba saboda irin abubuwan da yake aikatawa na rushe-rushe da karɓe guraren mutane ya ce ya siyar. In ba ku manta ba a can baya an taɓa ba shi kuɗaɗe masu ɗimbin yawa ya lamushe su domin yi wa talakawa al'ummar jihar Kano aiki. Lokacin da Rabi'u Musa Kwankwaso ya hau mulkin jihar Kano ya gudanar da aikin alheri, yanzu kuma ya fara cinye kuɗaɗen mutane. Dalilin da ya sa Dauda Kahutu rarara ya fito yake tauna asirin Rabi'u Musa Kwankwaso. Duk da dai irin abubuwan da suke faruwa a social media na zage-zage da ake yi tsakanin Dauda Kahutu rarara da Mustapha na Buraska ba abin da ya ƙara gaba ya ƙara baya. Dalilin da ya sa Mustapha na Buraska ya fito yake faɗar irin abubuwan da Dauda Kahutu rarara yake aikatawa, tunda ya fito ya gaya duniya abubuwan da mai gida Rabi'u Musa Kwankwaso yi. Masu sauraro, kar ku manta da cikin channel ɗin nan ku shigo ku dangwala mana subscribing da alamar ƙararrawa don samun fitattun labarai zafafa wanda za su dinga fitowa a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka. Tirkash, babbar rigimar dai ta faro asali ga irin maganganun da Kwankwaso ya yi da 'yan jarida. Shi ne Mustapha na Buraska ya fito yake kare mai gidansa, yayin da Dauda Kahutu rarara yake cewa ba zai daina waƙoƙi ba kuma ba zai daina cin mutuncin Rabi'u Musa Kwankwaso ba in dai bai fito ya kare kansa ba. Masu sauraro, anan za mu dakata da dan Allah dan Annabi da ku shigo cikin channel ɗin nan ku dangwala mana subscribing da alamar ƙararrawa don samun ingantattun shirye-shiryenmu zafafa da zarar mun ɗora.